allazi la ilaha illa huwa inna yadda Allah ya tsine bari ya zo ya same ni a cikin gidan nan ni za a ce wa za a kishiya wallahi kamar yadda in taso a cikin gidanmu a gaban uwata naga ita kaɗai ce a gidan ubana haka ni ma zan yi rayuwa ta a cikin gidan mijina ne kaɗai ba wani wanda zai kawo min kishiya a cikin gidan nan ko ni ko shi ko in kashe shi in kashe kaina wallahi ba zai yi ba kamar yadda na taso a cikin gidanmu naga uwata ita kaɗai take rayuwar ta haka ni ma zan yi rayuwa ta a cikin gidanmu a gidan mijina idan kuma ba haka ba in kashe kaina to bari in ai tun na daɗe da shafin wuka kuma ni in na fito wallahi tsautsaye baya bin hanyar da nake bi kuma bari in gaya miki wannan duk ɗakunan da ke gana yi su ban yi su zan zuba tarkaci ba na yi su ne dan kowane ɗaki zaman mace yake ma'ana hudu kenan saboda haka kuma iradin da kike cewa za ki kashe ni sai dai ki kashe kanki kuma bari in gaya miki wallahi ko yau ce kashe kanki ba za ki kwana 40 ba wallahi sai an ɗaura min aure da wata matar saboda haka bari in gaya miki ki san abin da zaki ki faɗa kuma dai abin da yake faɗa ina ji ba kuma labane nake miki nake ji ba dan ki sani ko kwana 40 ba zaki ba wallahi sai an ɗaura min aure saboda haka ya rage naki haka kace ko to mu zuba ni da kai a cikin gidan nan mu ga wa zai fasa ne da kai a cikin gidan nan ka kawo ta cikin gidan nan ka ga abin da zai kawo ko ni ko kai wallahi da gida haka nake so ai wannan abin da kika dauka haka nake so na fi son ki dauki tashin hankalin domin shine zan ji karfin yin kishiyar kuma wa zai fasa ki gwada wallahi sai na kashe ki ni za ki kashe ina ganin mutuncinki da kimanki in ban sauke girman ba a gefe na miki rashin mutunci ba sake ni zan miki rashin mutunci na fi ki bariki ina man daga gani tantiriya ce to billahi da sai na kashe ki da wannan wukar sai na miki kace in ba ki kashe ni ba ni zan karbi ka kuma kashe ki zauna lafiya haka haba wannan ai ba mutuncin ku bane ni ce ajalin ki to tunda ne haka a'a bai dace ba haba ke kuma ke ce karama ka ai bai dace wannan abin da kun zo ciki kuma kin yanzu ban da girma ki ba au ciki muka shiga to bari in ga ya har cikin zambi ku in kashe ku mai gida na yarda da kaman kishiya saboda ba mamaki idan na yarda ni ma kannena da suke gida wanda ba su da mazan aure Allah ya taimaka su samu maza don haka na yarda na amince to alhamdulillah da dai har Allah ya gane da ke kamar yadda da kika dauki dimin ke kaza da kaza to kuma har Allah ya sa kika yi tunani wannan yayi daidai dama kuma ana cewa duk lokacin da mutum ya fusata idan nutsuwa ta zo masa to ya san cewa abin nan da ya yi daidai ko ba daidai ba Allah ya miki albarka kuma dama wannan hadisi ne fa ka sowa kanka abin da ka sowa dan uwanka saboda haka idan har Allah ya sa ki ma kika karbi wannan abubuwan da na kawo na kan cewa in yi aure ba laifi bane Allah lalle zai saka miki da alherin su ma ƴan uwanki su samu wanda Allah zai sa ya aure su Allah ya miki albarka amin insha Allah zan yi kokari in ga nayi adalci a tsakaninku kuma ki tayar da addu'a domin bayan kaina bane abu ne daga Allah da abin da kake so idan dai na alkhairi ne Allah yana taya ka ni zan fita sai na dawo lafiya